mu a wurinmu kamar yadda Imam Hussein yake tare da sahabbai waɗanda ya ce bai san yin sahabbai kamar sahabbansa ba, irin waɗannan Hilal bin Nabi' nan, idan waɗanda suka ce yi da mu gabas ko yamma, duk inda kai zamu muna tare da kai, muna bisa basira kan cewa muna tare da gaskiya ne. To irin wannan ne mu ma zamu dake wannan saura din Imam Hussein abinda ta koyar kenan. Nasara ta wata hanya da ba a tsammani, su suna tsammanin da karfin tsiya ne da haukataku da makamai da shi ake nasara. Billahi alaikum, in mutum yana da hankali ya duba ya gani, saboda Allah, makami aka sa aka tara mutanen da kuke gani, fada aka yi, zagi aka yi, hankali da ilimi. To amma kuma me ya tattara wannan jinin Imam Hussein da jinin iyalan gidansa da sahabbansa, shi ya tattara mutane su. Yanzu sai ana mana barazanan za a shekar da jini. Billahi alaikum, wanda yake ganin shi ba zai ba da jininsa ba, to dama ya ja baya.